Mutuwar fitaccen jarumin Hausa ta Kannywood wato Aminu S. Bono mutuwa ce wadda kowane musulmi ke yin fatan irinta. Kaninsa wanda ya bayyana rasuwarta Aminu S. Bono ya bayyana cewa da kalmar shahada Aminu S. Bono ya cika kuma ciwon ciki ne silar rasuwarsa, inda bayan an kai shi asibiti likitoci suka tabbatar da ya mutu a cewar kaninsa Abubakar S. Fulani ɗan dako. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya ji kan Aminu S. Bono. Ubangiji Allah ya sa idan tamu ta zo mu cika da kalmar la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama amin. Azada. Azada. Waccan ta bada 50, waccan 180, akwai wanda ba 18,000 kamar yadda muka hada muka siya ma waya ba? Ka san yadda muka hada ma siya ku? A'a. Anas Magu. Customize. Anas Magu. Na ban masa wannan ya hada. Sakin wawa ce. Baka biya ba 200,000 cikon ba. Sakin wawa ce. Sakin wawa ce wayar. Sakin wawa ce. Sakin wawa ce. Amma kare nan tsofaffi ne ko shi yasa ka iya magana. To kuma ni yanzu wayata ko yanzu dai wannan wayar every single penny da aka siyi wannan wayar gumina ne. Ni ai sai da na gumin nan ne nan da nan. Na gumi. Sannan na siya. Ni ma sai da ne gumi.